Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku dai, barkanku da sake saduwa da mu a sabon bidiyon mu wanda muka kawo muku sabon darasi na musamman yanda za ku burge ‘yan uwanku ko ku ƙayatar da wayarku ta koma tsarin iPhone 13 Pro. Application ne wanda za mu yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Amma kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta ku danna mana alamar like idan har bidiyon ko darasin ya burge ku. Da farko za mu ajiye muku link a kan description, ma'ana kan title ɗin bidiyon mu, wanda idan ka danna sunan bidiyon mu za ka ga link da muka ajiye wanda za ka danna shi ya kai ka kan Play Store. Da zaran ya kai ka kan Play Store sai ka yi downloading ɗinsa sai ka buɗe shi. Da zaran ka buɗe shi zai kawo ka kan dandalinsa kamar haka. Gashi nan yana rolling, yana buɗewa, sai ku jira sa saboda zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan. Da zaran ya buɗe sai ka duba wani irin wallpaper kake so ka saka a kansa. Misali, bari mu yi amfani da wannan, sai ka danna get started ɗin nan. Da zaran ka danna get started sai ka jira sa, zai buɗe. To zai nemi izini akan aiki akan wannan wayar da kake amfani ko kake so ka ɗaura a kansa, sai ka danna allowed, sai ka sake danna allowed. Da zaran ya nuna muku za ku gan shi kamar haka sai ku danna OK. To zai nemi access da buɗe umarni akan ƙwaƙwalwan wayan, shi ne sai ku buɗe wannan open ɗin. Da zaran kun buɗe kun danna zai nuna muku allowed sai ku danna shi. Da zaran kun danna zai dawo da ku nan sai ku sake danna wannan OK. To za ku ɗan jira. Yana nuni zai buɗe, sai ku ɗan jira, ba damuwa ba ne. Ku ɗan yi ƙara haƙuri dai. Da zaran ya buɗe zai nuna muku wa'innan abubuwan. To ba damuwa ba ne, in ka yi cancel da dai, in ka danna OK ma duk da dai, in ka yi creating ma duk da dai. Amma mu ba za mu yi creating ba. Wannan yana nuna maka alama ne. Sai ka yi haka, ka danna kawai, duk yana nuna ma alamar yadda za ka yi aiki da shi ne. Ba damuwa ba ne. Shi kenan ya buɗu, ya hau, kun gani wayar ta koma kaman iPhone. Gashi nan, kun gan shi? Gashi nan. Gashi nan, wannan setting ne idan ka danna. Wannan shi ne a taƙaicen taƙaitawa a darasin namu na yau. Amma kada ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali kenan. Kuma kada ku manta ku danna alamar like kuma ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana kamar yadda ka amfana da wannan darasi. Mun bar ku lafiya.